sabon shagon wanda muka bude a nan kofar gidan iya wanda aka kafa temporary a kasuwa ta sabon garin Zaria. Da fatan za masu bibiyan mu da kuma neman abubuwan da muke da shi, kuma insha Allah za mu dora nan mu wanda yake bukatar magunguna na gargajiya na Islamic chemist zai iya samun su. Muna da irin su magani na infection kamar irin su sabulun farin whisky da sabulun kanumfari. Muna da kuma irin man shafawa da man kitso na kanumfari wanda suke maganin amosanin kai, sa tsawon gashi da kyan gashi. Muna sai da mai zogale, man habbatus sauda, man zaitun da sauran kayan kanshi da kayan kwalliya irin su BioClear, White Secret, Caro Fresh, Caro White da dai irin su Clinic Clear da su Caro White duk muna sai da su, da su Air Freshener za ku iya samun su duk muna da su. Muna da magunguna kuma na maza da na mata gaba daya za ku iya samu, amma da taron wuta duk muna da shi. Muna da shampoo da dai sauran abubuwan da ba a rasa ba. Da zarar kun zo za ku iya nan kusa, in kuma ba amma insha Allah za mu idan kun zo bayan gidan iya Islamic Chemist and Cosmetic temporary dan duba da kyau.